A masu saurare har yanzu muna nan dai akan wannan program namu mai suna kuɗi yana gona. Yanzu za mu tattauna da wannan ba Allah domin shi ma mu ji irin abin da zai gaya mana. Baba ya suna? Sunana Uba mai ta manya ƙarfi. Masha Allah. To baba duba da yanayin yanda harkar gona take tafiya wannan shekarar me za ka iya cewa? To alhamdulillah gona akwai abu mai kyau akwai matsala kuma. Domin matsalar da muka samu kaga dai ga mai karamin karfi take mana wahala da maganin feshi, kuma akwai kungiyoyin da ake kafawa ba kowa ne ya samu dama ya shiga ba, saboda kungiyoyin nan hakika an kakkafa su kuma mun ga ana bada injina da taki. To amma me idan baka cikin wannan kungiya baka cikin wannan baka samu wannan kasan ba. So da haka kuma abu na biyu ina roƙon gwamnati da kuka shigo da wannan al'amari, ina roƙon ku akan ku sanar da gwamnati wanda abin ya shafa a taimaka mana akan a gyara mana hanyoyin ruwan mu, domin matsalar hanyar ruwa ita ce matsalar noman mu na farko kenan. Na biyu kuma a dubi yanayin amfanin mu. A bara wannan gurin wallahi ko jan kunya 7,000 na ba, amma ban samu 700 ba tawa, tumatirin ya lalace. Saboda haka irin wannan matsalolin a taimaka a kula da abin da muke ciki. Kuma in muka yi sa'a a wannan gurin na taɓa samun buhu 21 na shinkafa, amma bana buhu 10 samu a taranin nan, 10 ma da kyar ta kai. Yanzu kuma ban san yadda za a yi ba a nan domin gashi ba taki. To baba yanzu wannan matsaltsalu da ka lissafa da me za ka iya alakanta wannan matsala? Yawwa, na farko gwamnati ta duba abun. Na biyu kuma mu ma manoma mu dubi Allah, in aka zo magana kuɗin ruwa mu dinga biyan kuɗin ruwa. Gaskiyar lamari idan ana maganar gwamnati to mu ma muna da matsalar mu, domin aka ce an ce magana kuɗin ruwa ka ƙi biya ka samu matsala. Amma Allah sa aka ce kuɗin ruwa ka biya, kai ma kana da abin da za ka ce da gwamnati, domin an turo wakilanta ka biya su ma kamata su biya ka. Wannan abin duba ne, muna neman tsakanin mu manoma da gwamnati a taru a rufa juna asiri. Wannan shi ya kamata a yi. Baba duba da Hausawa sukan yi wa noma kirari na duke tsohon ciniki, kowa ya zo duniya kai ya tarar. Yanzu dai na ga shekaru sun ja, kamar shekara nawa ka ba kana wannan noma? A lalace na fi shekara 50, domin ni tun da na saso ban san wata sana'a ba da wata sana'a da ta wuce noma. Noman nan shi nake shi na iya. To baba ka faɗi matsatsalu na gona, waɗanne irin kuma tasiri aka samu na wajen albarkatun nomar, yanayin yadda dai abubuwan su? Alhamdulillah mun gyara gida, ga babur muna hawa, kuma muna samun abinci gwargwado, domin in damuna ta kada kai abincinka ba zai kai ba, amma amfanin ka ya kai in Allah da kafi karfin abinci ba za ka shiga matsala ba. Wannan falala ce ta noma, kuma har kullum ina da kiran mu a ƴan uwanmu manoma mu dinga wa kanmu adalci akan matsala guda ɗaya wadda take lalle ne akan kowanne mutum. Idan kai noma ka fidda zakka, wata masifar rashin zakka tana jawo kowa ta safe shi. Wannan abun a taimaka wa juna. Alhamdulillah. To baba mun gode da wannan sako da gabatar mana.